gashi limami gaba dai ba su ima sai haƙuri. Gaba dai zaki gaba dai mai awaki kai haƙuri. Kaga SB wai da kuɗi mai kara maza kaji wuta. Dan bashir dan yi guda SB wa ka ja mato a gwada. Sun ga SB wai faya kungiyar na yan faya. SB wai dodo faya. Ja mu je kasan danja kai kai mana kan hujja. Ga karfin ba saja duniya tashin haja. Mai agogo sai sarka gaji wawa kai hatara. Ai Bello dodo ya shara gwamnati rike SB rike yan faya. Na Bello dodo zai koma kuji dan ya sanon ka SB sanu dai. In ka ga limamin mu na dai kuma jan zakin mu na dai. Kwamishinan nan tauraro mu a finance mai hero. Na Bello dodo bai hero. Kungiyar na yan faya ba ta wasa kan aiki. Si Bello dodo zai koma kuji dai. Mun bi SB kuji ai. In ja mu je zakin tafiyar ra. Ka ga limamin mu na dai kuma jan zakin mu na dai. Kwamishinan nan tauraro mu a finance mai hero. Na Bello dodo bai hero. Kungiyar na yan faya ba ta wasa kan aiki. Si Bello dodo zai koma kuji dai. Mun bi SB kuji ai. Na fari na sa Allah masani wanda shi kamo yanzu da jibi. Mai ikon kowa rabba Allah kai ne masani SB. Kama ya Allah ka rika masa wahirin sarki. Rabbu kamar yan kariya da miyagu Allah masu san su ga ya kwanta. Rabbu shi mai tausayi ne, shi mai jin kai ne, kuma shi mai kyauta ne, kuma mai san jama'a ne, mai bautar Allahu bane, kuma masoyin manzo ne. Rabbu dan darajar manzo ka rika mu na SB ya fudan. Kun ga limamin mu na dai kuma jan zakin mu na dai. Kwamishinan nan tauraro mu a finance mai hero. Na Bello dodo bai hero. Kungiyar na yan faya ba ta wasa kan aiki. Si Bello dodo zai koma kuji dai. Mun bi SB kuji ai. Ya mun bi SB na dodo Bello jan zaki gaba dai. Mun zo mu gaishe ka na dodo Bello jan zaki gaba dai. Wani Sufiyanu Bashir ya guda na dodo Bello jan zaki gaba dai. Gwarzon namiji SB na dodo Bello jan zaki gaba dai. Gaba dai mu muna nan tare da kai. Babu mai yarba mu da kai. Duniya ta yarda da kai. Tunda ka zama dan baiwa kuma baka gudun kowa. Mai alkairin ba kowa. Sannu kalimamin mu na dai kuma jan zakin mu na dai. Ko wata rashi zai wahala a kai na faɗa maku kar ku tara. Kun ga SB dodo yayi jan zaki na kwarai. Kun ga limamin mu na dai kuma jan zakin mu na dai. Kwamishinan nan tauraro mu a finance mai hero. Na Bello dodo bai hero. Kungiyar na yan faya ba ta wasa kan aiki. Si Bello dodo zai koma kuji dai. Mun bi SB kuji ai. Mai matasa taso SB mai gayya. Kwamishina sai ya oga finance sai madalla. Babu mai kushewa du matasa na ta yabawa. Ko kuɗi kai ke ta rabawa. Sun ga SB baya nan har fadar su kai shi kenan. Wai dodo komawa wanga zancen hauka kenan. Shi ko jagoran zakin nan yayi shuye tamkar nan. Ran da du ya kace shi kenan. Kul ina ta raba ku kar ku zo sai gayya. Babu mai tabin ku. Kun ga SB nan kai muke tabiya jagora SB. Shi kadai zaki ne ban ji kun amsa ba. Kun ga limamin mu na dai kuma jan zakin mu na dai. Kwamishinan nan tauraro mu a finance mai hero. Na Bello dodo bai hero.
Kungiyar na Empir ba ta wasa kan aiki. Sibel dodo zai koma ku ji dai. Mun bi SBY ku ji ai. Ya gaida dodo kuma nan mana zan fara boba. Da kujan zaki baye mana karya baba. Ga ka ga dan SBY masoyanka. Gwamna dodo kai zaki. SBY baya shakka. Sufiyanu Bashir ya guda jajirtaccen namiji. Wa zai tara kura an daji. Ran zaki wata ran zaki ne. Bello dodo zaki ne. SBY haka zaki ne. Bello dodo sai ka koma 2 times karɗa gwamnan mu. Zan faraga zaɓin mu. Dodo zai maimaita. Masu faɗar shi kenan nan iya Allah ka rika wa jihar mu. Mu jihar mu ta Zamfara sai dodo. Kun ga limamin mu na ɗai, kuma jan zakin mu na ɗai. Kwamishinan nan tauraro, mu a finance mai hero. Na Bello dodo bai hero. Kungiyar na Empir ba ta wasa kan aiki. Sibel dodo zai koma ku ji dai. Mun bi SBY ku ji ai. Ya ina Anas Lawal ya gudu, baya wasa baya gudu. Ga Anas waza ya tara, walla kun fada a tara. Ga Anas nan dan ya guda, bai da tsoro baya gudu. A gaida gwarzon sakatare, ga Anas nan sakatare. Babu mai jama mu tare, jamu kai Allah ya tsare. Heciya mammi diya Shamsu, maza dai ka rubuta alkairi. Na magaji an bai nufin sharri. Empir na SBY wai na dodo Bello shiri ne yanzu ya fara gaba yayi. Masu karya akwai haƙuri, ga maganin yaro da kuɗi. An ja gaba SBY, kun ga limamin mu na ɗai, kuma jan zakin mu na ɗai. Kwamishinan nan tauraro, SBY mu a finance mai hero. Na Bello dodo bai hero. Kungiyar na Empir ba ta wasa kan aiki. Sibel dodo zai koma ku ji dai. Mun bi SBY ku ji ai. Ga a gaida Abdul Ambayiz baya wasa kan aiki. Babu mai yi masa gori, ja mu je gaba dai bayiz. Ga na Sufiyanu SBY, na Sufiyanu SBY. Abdul Bayiz gyara zama, masu ja maka sai haƙuri. Tun da ka shirya da wuri, na gwamna dodo mai guzuri. Kun ji dan haka kwai haƙuri, ‘yan kunke hakan da wuri. Abdul Bayiz na a cikin Empir, ga kuma SBY. Kun ga limamin mu na ɗai, kuma jan zakin mu na ɗai. Kwamishinan nan tauraro, mu a finance mai hero. Na Bello dodo bai hero. Kungiyar na Empir ba ta wasa kan aiki. Sibel dodo zai koma ku ji dai. Mun bi SBY ku ji ai. Mamu Messi na nan, Mamu Messi na nan. Empir kuma ya yi shirin nan. Empir kuma ya isa ne nan. SBY to mu je tafi dodo. Wane ya shiga bargo, ya ga Empir nan. Mamu Messi din nan, kuma jagoran nan, kuma mai kishin nan. Tafiyar gwamnan nan, ya ga an maimaita Bello. An baya gudu shi Bello, Zamfara dodar Bello. To tafi daidai. Kun ga limamin mu na ɗai, kuma jan zakin mu na ɗai. Kwamishinan nan tauraro, mu a finance mai hero. Na Bello dodo bai hero. Kungiyar na Empir ba ta wasa kan aiki. Sibel dodo zai koma ku ji dai. Mun bi SBY ku ji ai. Ya ina sa Abdul mai hura uga, zauna lafiya dai. Mu dai gwamna Bello dai, dodo yayi shiri sosai. Abdul mai fara taso, dan kai ba ka san wasa. Yunkura ka faɗan gasa, mu gare ka ba mu ƴan kari. Dan kwa kananan kan tsari, mun san ba ka nufin sharri. Abdul ka zama alkhairi, mai fara sana tauraro.
ja gaba dai banban kwaro na SB wai baka ero gyara zama dai jagora yan faya sun san aiki kun ga limamin mu na dai kuma jan zakin mu na dai kwamishinan nan tauraro SB wai mu a finance mai hero na bello dodo wai hero kungiyar nan yan faya mamu ba ta wasa kan aiki si bello dodo zai koma ku ji dai mun bi SB wai ku ji ai